ma sai ka tsaya, sai ka shiga layin da bai da wani amfani gare ka duniya da lahira, sai ka yi awoyi kana tsaye. Haka ya tsaya a kanta da ruwan har sanda ta farka asuba ta karbi ruwan ta sha. Ya ishe ki baba, ta ce ya isa, ta masa addu'a ta albarka ya wuce masallaci sallan alfajir. wa takhsisuhu inda al-kibar bi-dhikr, dalilin da yasa Allah ya keɓanta cewa a kula da iyaye a lokacin da girma ya kama su, bai ce suna yarinta ba. Wa in kana birrihima wajiban ala kulli halin, tare da cewa fa yi musu nagartan nan wajibi ne a kowane hali, ba sai girma ya kama su ba. Innama kana zalika li shiddati hajatihima ilayhi, saboda fa idan sun girman sun fi tsananin bukatan a musu hidima. Iyayenka lokacin da suke da shekara 30 ko 40 ko 50 ba su da bukatar ka kamar sun kai shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100. Duk lokacin da girman ke karuwa to lokacin suke da tsananin bukata zuwa gare ka. Wannan bukatuwar bata gaza bukatuwar ka kana tsumman goyo ana shayar da kai nono ba. Suna da tsananin bukatuwa, kuma dukkan wani abu na kula na kiyarin da zaka nuna musu suna girmama shi iyaka, don ka fahimci raunin da suke ciki. Ko ba fa gari daya ka dora wa kanka kowace rana ka kira su a waya ka gaishe su. In ka samu hali duk bayan wata daya ko sati daya ko wata biyu ko uku, gwargwadon wadatanka da gwargwadon yanci da kake da shi da kuma gwargwadon amincin zuwa, ka dora wa kanka zan je in duba su. In bai baka kira su, baba na so na zo kaza da kaza amma ban samu hali ba. Idan za ka zauna da budurwa kana yin video call, da Allah me zai hana ka yi da babarka ko babanka? Ka yi wata guda baka ganta ba, bai dame ka ba. In ka kira ta sakan 17 ka gama gaskiya, kuna lafiya lafiya, na sa falalu ya kawo miki kudin ce bane iyaka 9,000 to shi kenan wasu. Haka wasu suke yi. Ba zai iya zama da mahaifiya ya yi taɗi ba, suna buƙatan taɗi. Ka tsokano taɗi ku ta yi baba lokaci kaza da kaza faru, to sai ta ji daɗi. Kuma ita ta fi budurwa fa buƙatar lokaci, don ita kawai in kun yi taɗin gabanin ku yi sallama sai ta maka addu'a minti 5. Allah ya taimake ka, Allah ya haɗa ka da alherin duniya da lahira, Allah ya kula da zuriyarka, Allah ya baka masu maka. Ba haka ba ne? Addu'a ma lokacin mintuna mai yawa take nema. Inda za ka zauna kana iya ka yi tafiya, kana makaranta ko ta ƙasa, ka kira iyali ku yi video call, ka kira yanka ku yi, ita ma waccan ka kira ku yi, to mahaifiyarka kuma ba ta tsufa, ba shi ne tunanin ba. Me yasa ba za ka bai daidai zamani ba, ita ma a yi video call da ita ta ganka. Duk yadda wani ke bukatan ganinka a duniya bayanta ne, kawai ba ta samu dama ba ne, ka ki buɗa mata ƙofar, amma in ka buɗa wallahi ta fi kowa son ta ganka. Kuma kiyarin din kana canjawa, in duk duniya ba wanda ya kula za ta gane. Ya naga kamar hankalinka ya tashi, ya naga ka dan rame, kana miƙa ta ce ya naga kana dan dingishi. Duk abin da wani bai kula ba a cikin sakan ku za ta gani. Kuma ba wani bane, ba wai tsabar sa ido bane, a'a kula ne kawai da kauna. Za ta kula. A wannan inda suka kai gaban girma din suna da buƙatar kulawa. Attention ne ba a ba su yadda ya dace, sai ya dame su. Ka ware lokaci ka shiga ɗakin baba ku yi minti 30 kuna tadi, awa ɗaya ba abin da kake, sai ka je wajen ta ku yi hira, ka zo ka samu mahaifi ka zauna minti 30 kuna tadi. Ilimin da za su baka, renon da za su baka, tarihin gidanku da za su baka, in ka rasa su har abada ba za ka samu. Kuma zuwa ta'alim ne ka fi babarka da kuma karatun addini, amma nagarta baka kai ta ba. Babu wanda zai zauna a yanzu a cikin mutum 100 zai wahala ka samu mutum 2 da mutum zai ce ya fi mahaifinsa nagarta. Wallahi karatu aka fi su, amma aiki mutum bai isa. Kawai fa ba ta da hadisi, hadisin turmi ne aka gaya musu tun shekara 40 50 60 70 cewa zumunci a kafa yake, kawai shi ta rike. Amma duk inda yan wanda take ba wanda ta yadda shi, birni da ƙauye, kuma duk inda aka aihuwa sai ta je ta barkatu, in an yi aure sai ta yi, kuma ba ta zuwa hannu babu, ko naira 100 ne sai an yi. Wata ma jaura take yi, duk abin da ta da a sati za a tara a kulle sai a je a kai wani gidan da aka yi aure ko aka yi haihuwa.
har ka rasa mai amfanin kudin da suke nema, duka ya kare a zumunci. Ba a bin su nagarta. Duk yawan karatunka in kai wasa ka rasa mahaifiya, in ba ka yi sa'a ba daga lokacin ka rasa mafi kankanta kashi 60 cikin 100 yan uwanka, don ita take sa kake sadar da zumuncin. Ka je ka gaida wancan, ka je waje kaza ka yi kaza, ka siya umman ka kaza, ran da bata nan sai ka ji ka samu wai yanci, daga lokacin kuma ka rasa yan uwanta ka da. Amin. Suna haka a lokacin suna da tsananin bukata, wali dha'fihima min al-qiyam bi kathirin min masalihima, kuma saboda rauninsu na ba za su iya tsayawa da yawa daga cikin ayyukan da suke iya yi lokacin da suke da halin lafiya. Lokacin da suke da halin lafiya, Allah abin da magabatanmu suka yanzu ba za mu iya yin sa. Cin kasuwar ƙauye sai mutum ya taka kilomita 50 ya je ci kasuwar ƙauye da kaya a kansa kuma ya dawo. Yanzu zamani ya lalace, komai na sakalci ake. Talabijin a gidanka remote control, ba ka ita shi ka danna talabijin. AC ma sai a ce da remote control. An koya mutane lalace, kana zaune kake matsa shi. Mota ma auto ne. Da mun saba glass ɗin kai ta juya shi da ƙarfi, to yanzu babu, haka za ka danna. Ya ba haka ba ne? Wani aiki ake yanzu? Da za ka ɗauki giyan kai ta yi da ƙarfi tana ci, yanzu babu haka. In ka danna ta ka tura D shi kenan, wanda ganin sai ya shiga Kaduna bai sake canja ta ba. Ba haka ba ne? Amma su a wancan zamanin jikinsu ya bautu, shi sa irin cututtukanmu na zamani da yake da alaka da cima zaune da lalaci ya ba su san su ba mafiya yawa, ba su sani ba. Shekara nawa ka san diabetes gaba daya, obesity yaushe aka san shi gaba daya, mutum ya zana ta cikinsa kamar daura masa ƙwarya, ba su san wannan ba, saboda suna motsa jini, suna motsa jikinsu yadda ya dace. Amma yanzu sai mutum yana cin abinci sai ya ci kilogram 3 kuma sai ya kwanta a wurin ya bacci. Ai kai ka san bala'i ya auku. Noma duka an daina yanzu, wa yake zuwa gona? Mutum nawa ne ke zuwa ne? So shi sa jikinsu yayi rauni, wahalan da suka sha jikin yayi rauni. Kakan mahaifinmu Allah ta'ala ya ji kansa, Gwani Ishaq, da kafa ya fita tun daga Fantami ya tafi biyu, ya wuce Maiduguri, ya shiga Chad, ya wuce Sudan, ya shiga Saudi Arabia aikin hajji da kafa sai ta. Yanzu jama'a a zamanin nan kace mutum ga aljanna, zaka sa ta aljikun sai tashi da tafi Saudi, ga mutum da za su iya yi. Daga nan a wallahi da yawa daga nan zuwa Yanya za su sare. Allah wallahi ba magana sake daga nan zuwa Yanya, kaga yau masallacin nan sai mun yi sa'a Allah kashe yanzu cikin 100 su isa. Wani tun ba fita haraba zai fara haka zage nan, yes. Amma wallahi da kafa suka dafi, da kafarsa suka kama hanya da guzurin abinci da abu suka kama hanya suka tafi aikin haji. Gabannin ya isa, yayunsa mata biyu da bazan sun isa da kafa. Don Allah mutumin da yake tafiya aikin haji da kafa, ina maganan treadmill a ɗakinsa? Don Allah ina ke bukatun jim a gida? Kuma gona daga asuba an wuce sai bayan sai kusa da magariba a dawo. Treadmill din me? Ai duk wannan yanzu rashin aikin yi da lalacin ya koya mana. To iyayenmu da suka yi wancan zamanin, suna jikinsu ya gajiya ba irin namu bane. Akwai gajiya mai tsanani a jikin. Ina atisa ina motsa jini, amma ina da yakinin ba zan iya rabin abin da mahaifina Allah ya ji kansa a rayuwa a shekarun da yake kamata ba zan iya yi ba. Saboda in yana faɗan abubuwan da suka yi da wanda ake ba mu labari, wani lokaci ba ka ma iya fahimta, ba za ka iya fahimta. Su shi sa waɗanda iyayensu suka kai wannan shekarun, jikinsu yana da tsananin gajiya saboda su hidima da yawa. Haka mata a gida, iyayenmu kuma mata da akwai lokacin da ba a ma musu rufe yanzu ba garin ma ɗan leda ake kawo, amma su ake ba wa masara su surfe ta a cikin turmi da ruwa ta bushe su gaba, wasu a gidan suke nikata. Kuma mahaifiyarka ta rayu ba ta da mai shara, ba ta da mai wanke, ba ta da mai reno, kuma ta haife ku 9 ko 12, duk haka da kuna da kowa da wankinku da wankanku, sannan ba su aiki da pampers, tsumma ne ake maka kunzugu da shi, kowa haka aka masa, kuma haka za a wanke a rana dai sai ka bata 10 duka sai a wanke su, gari ya waye sai a sake mayar maka su an wanke. Haka za ka yi ba hayan kore
ta saka hannunta a ciki ta wanke. Kowa ya shiga gida ya kwanta, 11 dare tana wanke tsumman goyonka. Kafin asuba ta yi dumamin masu zuwa makaranta su tashi, haka za a tashi kowa a masa wanka ya tafi makaranta. Kafin ku dawo duk kayan ku an wanke gidan an share shi. Kuma su kai wannan shekarun ka ce wai tsohuwa ne a batta a gauye. Allah wadanna ka yi lalace. fayubadiru waladu ightinaba fursati birrihima. Haka wajibi ne yaro yayi gaggawa wajen cin riba na dama da ya samu na kyautata wa iyayensa, li'alla tafutuhu bi mautihima, don kada wannan damar ta kubuce idan suka rasu. Fayandamu ala zalika, sai yayi ta nadama akan haka. Wallahi duk wanda bai yi wannan baran da ya rabu da iyayen zai yi kukan da ba zai masa amfani ba, don ba za a tabbata ba kuma ran da ka samu yardar su to wallahi ka yi nasara. Kuma tun a duniya kun baka samu yardar ba za ka yi nadama. Idan ka duba birrul walidain na Sheikh Abdullah bin Abdul Latif Al-Uqayl, yayi magana mai tsawo da kissosi da nusus wanda suke bayyana cewa dan adam tun a duniya idan iyayensa ba su yarda da shi ba, Allah ta'ala yake raba shi da albarkar duniyar gabanin ma ya je lahira. Har ya kawo asar da ke nuna cewa dukkan wani laifi da ka yi wa Allah, in ya ga dama yana iya maka jinkirin hukunci sai ka je lahira in ya ga dama. Ya ce amma banda taba haƙƙin iyaye, duk wanda ya taba haƙƙin iyaye tun a duniya Allah yake masa babu daɗi, ba sai ya je lahira ba. Su haƙƙin iyaye a duniya Allah yake fara kama mutum. Yasa ɗabi'a ce ta dattawa, in aka ga mutum ya lalace komai ya lalace ya ce kai wannan fanna ga bai rabu da iyayensa lafiya ba. Saboda in ba ka rabu da iyaye lafiya ba, suna oleta wallahi mutum sai ka gara masa ta lalace, ba za ka zai baka sha'awa ba. Saboda bai saboda sun bar duniya suna da fushi tare da shi, ko da ku sun yafe masa zuciyarsa na fushi da shi. wa qad khassa Allahu halatul kibar lil walidain bi mazidin min al-amri bil ihsan. Allah ta'ala ya keɓance halin tsufa da girma da uwa da uba da cewa akwai buƙatar mu ƙara kyautatawa zuwa gare su. Allah ya umarni a ƙara kyautatawa, wal bir da yin nagarta, wal lutuf da tausasawa. Duk abin da kake musu na tausasawa ka tabbata Allah ta'ala suka ƙaru to ka ƙara tausasa musu din, wa shafaka da tausayi, wa rahama da kuma rahama da jinkai gare su. li'annaha alhala, dan wannan halin allati yahtajan fiha ila birrihi, suna da tsananin bukatan kyautatawanka, suna da tsanani. Sun karar da samartansu da 'yan matancinsu a daukan cikinka da haihuwanka da goyonka da kula da kai ka zama mutum. Karfinsu ya kare a wurin, to yanzu kai ne investment dinsu. Kai kuma da ka zama mutum, ka yi karatu, ka zama babba, shikenan sai ka manta da su. Su kuma komai nasu da kudin da karfin da addu'a da lokaci sun karar a kan kai ka zama mutum. Don Allah an musu adalci? Komai da suka mallaka sun karar da shi ne kawai don kai ka zama mutum. So da haka ana bukatar tausayinka gare su ya karu. Abdullahi Muhammad bin al-Munkadir alaihi rahmatullah yana da dan uwansa sunansa Umar rahmatullahi alaihi. In muka duba littafin az-zuhud na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, namba na 74, Abdullahi bin al-Munkadir idan dare yayi sai sulala sai shiga dakin mahaifiyarsa, sai yayi ta mata matsa a jikinta, yayi ta yi, ya kama kafarta ya ta matsawa. Shi kuma dan uwansa Umar sai je ta qiyamul layli. Shi ibnu Munkadir ta kwana yake a gindin baba suna bacci yana mata matsa, sai bayan yayi sallan alfijir yake zuwa ya huta. Yace bittu aghmizu rijla ummi wa bata Umar yusalli. Yace wallahi ma yasurruni anna lailati bi lailati. Yace ni na kwana ko ina kwana ina yi wa babata matsa har gari ya waye, sai an kira sallan asuba da fita. Shi kuma dan uwana zai kwana yana sallan dare, ina jin sai yana qiyamul layli. Sai yace amma wallahi ban taba sha'awar
a canja aikin da na yi a wannan daren da nasa a ban nawa a bashi nawa a bani nasa. Bai ce wallahi ba na sha'awa. Duk da sallah yake yi amma ban taba jin wai yana wata ibadar da wai zai ci riba a wurin Allah da ni nake sha'awan wai a canja min abin da ne na kwana ina matsa kafar babata ba. Wallahi ya ce ba na bukatan canji. Ya ce ban taba sha'awan dare daya wai a ce wai yau abin da ya na sallah a bani, abin da na kwana ina mata massage a jikinta na matsa a dauka a bashi. Ya ce ban taba sha'awa haka dan na san aikin da nake yi. Ban taba sha'awa dare daya a bani sallar sa a dauki matsan da nake mata a bashi ba. Kawai massage yake mata. Mutum ne ya zauna yau mahaifinsa massage ko mahaifi. Mutum nawa suna da bukatan tausasawa. Yadda kake yaro karami za a rike ka ana rarrashin ka kana bacci, haka ake. To yanzu dan suka girma kai kana ga gaban karfi, haka zaka rika musu, haka zaka rika musu wannan abin da suke maka, haka zaka yi. Ka zauna kana hira da babarka, girma kama ta karga mata matsa. Baba ina yake cewa bari in matsa miki. Minti 15 minti 30 awa daya babanka ka masa. Allah ne kadai san rahama da zaka samu. haka suna da tsananin bukata zuwa ga nagartar da litaghayyuril hal alaihi ma bid'af, saboda halin su ya canja yanzu, rauni ya kama su, wal kibar, kuma sannan shekaru sun yi yawa. fa'alzama subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-hala min mura'ati ahwalihima akthara mimma alzama min qabl. Wannan yasa Allah ta'ala ya lazumta mana kula da halinsu da kiwon uwa da uba in sun tsufa fiye da yadda suke gabanin su tsufa. Shekarunsu na karuwa, wajibcin kyautata musu a kanka da akan kowa yake karuwa. Suna ƙara rauni, wajibcin yana karuwa ne. Ana so ka rika kula da su, yawan damuwa da su. Inda ba su da bukatar abin hawa, yanzu ka nemi wata mota ko mashin inda za a kai anguwa aje a kai su. Ba za ka bar dattijo kana shiga mota a Abuja ko a Kaduna ko a Lagos shi yana can yana hawa keke a kauye ba. Ai ba a masa adalci ba. In kana shiga mota to ya tabbatar wajen iyaye ka nemi halin da in dai motar jin daɗi ne ba ta neman kuɗi ta kabu-kabu ba, to su ma sai a saya a basu. Ka ɗauki direba duk da za su je a kai su. Wannan da za ka yi ba wai ƙara wa kanka badin ba ne, a albarka ne. Wannan da kai sai kuma Allah ya ƙara maka ƙofofin buɗi da baka zato na arziki. Mafhum? Tayyib. Li'annahuma fi hadhihi al-hala qad sara kallan alai, saboda wannan hali din da suke ciki dole ka amince da cewa wani badin ne suka zama a kanka. Sai ka zama mai reno, mai kula. Ka kira da safe ba ku gari yayi cikin aka tashi akwai abin da ake bukata? A'a ba abin da ke bukata. Babu an je asibiti, a'a sai gobe za mu koma. To waye zai kai ki? Wani na gida, to ya zo shi. Me ake bukata an da me ake so a ci? Akwai a gida ko babu? Wadannan abubuwan haka ake. Kulan nan da suka maka kana yarinta, tana shiga taro in ta rasa kana da ta neman ɗanta, to haka za ka zama. Duk inda kake kana neman wani hali suke ciki, dattijanka wani hali yake ciki, babarka wani hali take ciki. Yanzu akwai wanda zai iya zama wallahi al'azim ya zauna iya da hali yana buga waya yana taɗi ya yi kwana 7 bai kira mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya magana da su, kuma bai je garin da suke ba, kuma zai iya kwana 7. Ba za a samu ba? Na zauna kusan shekara 4 a Turai. Mahaifiya muka bayan na isa ta ce to rika jin muryarka, Allah ya jikanta. Ina ji tun daga ran da ta faɗa bayan na isa har na kammala wannan shekarun ban taɓa kwana da ban kira ta na gaishe ta ba, ban san ranar ba. Mahaifi shi ya ce ya sauwaka duk kwana 2-3 na neme shi yayi. To su ba su damu da wayan ba, wata ran sai kashe wayan mata ya sati bai kunna ta ba, sai ka kira wani ka ce je ka kai wani wayan gaishe shi, kuma dole sai ka yi. Karka ce ya kashe waya to ai ya huda shadda ne bai huda shadda ka biya kara ma aiki ne. Sai ka kira kanin ka ce da Allah je ka hada da baba, aiki ne ya karu maka. Amma saboda sakalci sai dauka wayan ya huta ne, baka huta ba. In ya kashe wayan sai ka nemi da za ka gaishe shi, ko abokinka ka taso shi daga wata ka ce da Allah je ka gidan mu ka hada da mahaifi, ya kashe waya ko na neme shi gaba ɗaya ban same shi ba.
in ka ga dama sai ka roƙe shi baban na neman alfarma. Me alfarman da Allah riga dan buɗe wayan nan lokaci kaɗan da riga dan samun ka dan taimaka min ba wai ka huta ba ne. na'am fayahtajan ayyali minhuma fil kibari ma kana yahtaji fi sigharihi ayyali yamin. Iyaye suna da bukatan yanzu tausasawa da mutuntawa a da suka girma fiye da yadda kake da bukatuwa ga tausasawa da kulawansu kana dan karami. Saboda mai dalili, lokacin da kake karami akwai hope din zaka girma. To yanzu cutar da ta kama su ba ta da magani, ta ce tsufa. Babu ran da ake tunanin za a warke a duniya. Ba yadda za a yi dattijo ya tsufa bai iya tashi ya tsaya sai an dauke shi, kuma a ce muna fatan dai zuwa next year zai zama yaro ya rika tafiya. Babu wannan. To amma kai lokacin da kake rarrafe akwai fata na zaka dashi kai tafiya. To shi yasa nasun yafi naka, don kai raunin yarinta ne, su kuma rauni ne na tsufa. Babu wani cuta da ta kai tsufa idan ta kama mutum, ko ina ciwo yake yi. Akwai wani dattijo da nake gayarwa da na ce babba ya yi cikin ga sai ya ce alhamdulillah lafiya irin tamu da ya kam. Ya ce akwai lafiya amma irin tamu. Me yake nufi? A wannan shekarun ba dama a ce wai komai normal ne. A gabar da ya samu kansa to akwai lafiya, amma fa irin tasu ba irin ta sauran mutane. ولهذا خص هذه الحالة بالذكر. don haka Allah ya kira wannan lokacin da shekarunsu ya ja din. Wa aidan again fatulul makthi lil mar'i yujibu al istiqlal lil mar'i adatan. Kuma abin da yasa Allah ya karfafa, idan zama yayi yawa in ba a yi sa'a ba yakan sa jikinka ya rauni. Idan ka fara sana'a kana dan samu kana kyautatawa, to yau da gobe tafi karfin wasa. In ba a yi sa'a ba, gaba raunin su na karuwa, kai kuma kana kara gajiyawa dan abun ya fara maka yawa yanzu. Kuma aka yi rashin sa'a, cewa ba su ne prioritin ka a taimako ba. Saboda ɗabi'ar ɗan adam ne. Wani ma yana fara hidimar tasu ɗoki yake yi, daga an shekara 5-10 kuma sai kenan sai fara sarewa. Abu da ya gagara karewa. Haka zai fada. Wannan shi yasa Allah ya ta jan hankalin mu idan sun girma, in sun yi kaza wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indakal